Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkanku da sake saduwa da mu a cikin sabon shirin mu na yau. A yau na kawo muku hanya mafi sauki wanda za ku bi domin yin connecting din TapSwap ɗinku da kuma Phantom Wallet ɗinku, saboda da yawa wallet ɗin mutane wannan hanyar bidiyon da na ɗaura muku na baya gaskiyar magana bai yi connecting ba, saboda idan ka je ka hau kan asalin Phantom ɗin ka duba sai ka ga bai connecting ba. To amma wannan insha Allahu zai yi, kuma zan nuna muku lalle ya yi. To amma kafin nan in shiga cikin darasin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan darasin YouTube channel namu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kuma ka danna mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Da farko abin da za ka yi shine za ka shiga tax ɗin nan, za ka shiga. Idan ka shiga tax ɗin nan za ka hau Phantom wannan Solana wallet. Bayan ka hau Solana wallet, abin na farko da za ka yi shine sai ka buɗe wannan open ɗin. Bayan ka buɗe, to sakamakon in ka duba nan mafi yawanci za ka ga bai yi connecting ba. Ya nuna ya yi connecting amma kuma bai yi connecting akan Phantom wallet ba. Duk mai yin TapSwap ya kamata ya yi downloading ɗin wannan Phantom wallet ɗin. Gashi nan su ma sun nuna link ɗin. To bayan ka buɗe, yanzu abin da zan nuna muku na baya shine zan buɗe Phantom wallet ɗina in nuna muku cewa bai yi connecting ba a yanzu kenan, kuma zan yi connecting a yanzu. Kuna ji? A yanzu zan yi connecting ɗinsa, amma sai dai yana da wahala, sai kun yi haƙuri, kun yi ta maimaitawa, kun bi abin sahu ɗaya bayan ɗaya daki. Idan ka buɗe Phantom wallet ɗinka zai tambayi ka sa tamfirin naka ko pin ɗinka da ka saka, wanda dai zaɓinka ka saka. So ni zan sa tamfirin ɗina. Bayan na buɗe tamfirin ɗina zai kai ni kan Phantom wallet. Idan na sa tamfirin ɗina gashi nan na sa, yawwa. Bayan ya zo nan na farko zan buɗe kan setting. Idan na buɗe kan setting don tabbatar da cewa Phantom wallet ɗina ya connecting da TapSwap ɗina ko bai yi ba. To idan na buɗe kan setting zai kaka nan. To idan ya buɗe mana za ka duba wanne ne connected app, sai ka danna connected app. Kana danna connected app za ka ga nan empty, babu komai, no trusted app. Idan har akwai za ka ga ya zo nan sama, ya zauna number 1, ya zama ɗaya. To idan babu kuma za ka gan shi 0. To da yake babu, bai yi connecting ba, sai in koma kan TapSwap ɗina tunda ina so in yi connecting. Na koma kan TapSwap ɗina. Bari ya buɗe. Bayan na buɗe kan TapSwap ɗina, kuɗan jira ya fidda ni baya. Kuɗan jira, kuɗan yi haƙuri kaɗan. Network. Bayan na buɗe kan TapSwap ɗina, sai ka zo ka danna kan tax again, sai ka danna connected Solana wallet. Yawwa, in ka danna sai ka danna open again. Bayan ka danna open zai kai ka kan Chrome naka. In ba ku manta ba a bidiyon can na nuna muku. Bayan ka danna Chrome ɗinka ya kai ka kan Chrome, zai kawo ma kamar haka. Za ka ɗan jira wannan processing ɗin. You are not a robot. Duk mai login a yau da gobe ya riga ya sani. To bayan ya buɗe za ka ga ya nuna maka haka. To gaskiyar magana bai yi connecting ba, tunda dama mun duba ta Phantom wallet ɗinmu bai yi connecting ba. Abu na farko da za ka yi a nan shine sai ka danna wannan ƴaƴa guda uku kusa da wannan sharing ɗin. Ba sharing ɗin za ku taɓa ba, wannan ɗaɗɗaɗɗen nan gashi nan, sai ku yi copy wannan link ɗin. Bayan kun yi copy wannan link ɗin sai ku je ku buɗe Phantom wallet ɗinku. Bayan kun buɗe Phantom wallet zai ce ku sa pin ko kuma tamfirin ɗinku. Bayan kun buɗe, ku ɗan jira saboda yana da ɗan nauyi. Bayan kun buɗe zai ku danna wannan alamar duniyar ga tana a ƙasa. Ku je a jerin ƙasan nan sai ku danna. Shine browser wannan Phantom wallet ɗin. Yana da browser wanda za ka iya sacin abu. To sai kai pasting ɗin wannan abin da ka iya kofinsa akan wannan TapSwap ɗin da muka iyo. Bayan mun yi kofinsa sai mu yi pasting, sai mu danna search. Bayan mun danna search, bayan ka danna search sai ka jira shi. Gaskiyar magana wannan step ɗin na nan shine mai wahala. Don kafin ya yi
ya yi retrieving har ya kama cewa you are not a robot, za ɓata lokaci sosai. Da wata ran za ka iya ɗauko kofin sama wajen sau biyu. Kofin link ɗin zai iya sa ka ɗauko har sau biyu ko sau uku. Wani yana yi sau huɗu ma, ya danganta da yanayi. Za ka ɗan ɗau lokaci, to za ku ɗan jira shi, duk lokacin da zai ɗauka ku yi haƙuri ku jira har ya ba ku abin da kuke so. Yawwa, to bayan ya buɗe wata ran za ku ga ya nuna muku wani abu a nan. Bari zai nuna, idan ya nuna zan nuna muku. To ba damuwa ba ne, ku sake zuwa baya ku yi fita daga kan TapSwap ɗin. Again ku koma step by step ɗin da na nuna muku kan Solana wallet ɗin. Ku sake ɗauko wannan link ɗin ku iyo copy ku zo ku yi pasting ɗinsa a nan again. Insha Allahu zai yi. Amma zan ci gaba, zan nuna muku, za ku ga abin da zai nuna. Yawwa, kun ga abin da nake so in nuna muku, gashi nan ya nuna? Kun gani? Account not found. Ba matsala ba ne, ta ku goge wannan. Ku fita daga kan TapSwap ɗin ku sake ɗaukowa wannan link ɗin da na ce ku ɗauko. Bayan kun sake ɗaukowa, to zai kawo ku nan. Kun ga nan? Abin da muke so ya zo. To sai ku danna connect wallet. Bayan kun danna sai ku danna more option ɗin nan. Gashi nan? In ka danna haka, za ku ga ya nuna muku haka, sai ku danna kan phantom. Bayan kun danna kan phantom sai ku danna connect. Kuna danna connect sai ku sake danna wannan connect ɗin. Kuna sake dannawa za ku ga ya nuna muku ya yi connecting. Masha Allah, is good. Ya riga ya yi. To sai mu je mu koma mu kan danna kan wannan dollar ɗin. Gashi nan a ƙasa, jerin ƙasan nan inda na nuna muku duniyan nan, wall ɗin nan. Sai ku danna. Kuna danna ku sake danna setting ɗin nan daga sama. Bayan kun danna setting, yawwa, sai ina na ce muku connected app. Gashi na ya nuna ɗaya a kai. Afwan. Sai ku danna connecting app. Bayan kun danna connected app, kun ga ɗazu a baya na nuna muku 0 nuna babu ba, to gashi na yanzu ya nuna app.tapswap.club ya riga ya yi connecting. Wannan shi ne yanda za ku yi connecting. Matuƙar bai nuna muku wannan abin ya yi afiyarin a nan ba, gaskiya wallet ɗinku bai yi connecting ba. TapSwap ɗinku bai yi connecting da wallet ɗinku na phantom ba. Wannan shi ne taƙaitacce yanda za ku yi hanya mai sauƙi. Amma idan kuka zo kan browser nan nasa na phantom, sai dai ku yi haƙuri ku yi ta repeating. Wannan shi ne taƙaitaccen. Wannan shi ne taƙaitaccen darasi na a yau. Idan yau ne farkon zuwanka wannan dandalin namu dai, ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙarawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan duk mai buƙatar link ɗinmu ko group ɗinmu na Telegram, akwai link da na ajiye a comment section na farko. Kuna danna zai kai ku kan Telegram, sai ku join. Duk wani abu sabo da ya fito za ku gan shi a nan. Wannan shi ne taƙaitaccen darasi na. Na gode, na bar ku lafiya, sai anjima.